mutumin da aka azabtar da shi saboda kalmar la ilaha illallah, mutumin da ake masa bulala, mutumin da ake gasa karfe a dodana masa a jiki, mutumin da aka dora masa dutse a kirji duk dan saboda kalmar la ilaha illallah, amma bai gushe ba yana cewa ahad ahad ahadun ahad, Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanwa masu albarka, barkamu da sake haɗuwa a cikin sabon shirinmu na sira da kisar sabon annabi sallallahu alaihi wasallam daga tsangayar Radiant Umma Podcast, shafi na yanar gizo. Shirin da yake kawo tarihin sabai na annabi sallallahu alaihi wasallam da tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma darussan rayuwa daga magabata na kwarai, tare da ni dan uwanku Abubakar Ashiru Sallau. Yanwa masu sauraro, yau za mu shiga cikin tarihin wani mutum wanda duniya ta raina saboda kasancewarsa bawa, amma sama ta girmama shi saboda imaninsa. Mutumin da ake azartar da shi saboda kalmar la ilaha illallah, amma bai taɓa janyewa ba. Mutumin da ya sha wahala fiye da kima, mutumin da aka kwantar da shi aka sanya masa dutse mai nauyi a kirjinsa, amma bai gushe ba yana kiran ahadin ahad, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan wani wane ne? Wannan wani mutum ne? Allahu akbar. Wannan ba kowa bane ba, shine Bilal bin Rabah al-Habashi. Allahu akbar. Allah ya ƙara yadda a gare shi, mu'adhdhin na farko a musulunci. Yan uwa masu karamci da albarka, muna da gaɓoɓi guda 9 a wannan shiri mai albarka na sira da kisar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta farko za mu ji wato haihuwarsa da kuma asalinsa shi wannan bawa mai albarka Bilal bin Rabah, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Bilal bin Rabah an haife shi wato a garin Makka. Mahaifinsa ana kiransa da Rabah, mahaifiyarsa kuma ana kiranta Hamama, baiwa ce daga ƙasar Habasha. Shi yasa wasu daga cikin wato mushrikai za ku ji suna kiran shi Ibn Hamama. Hamama ita ce wato mahaifiyar Bilal bin Rabah, wato baiwa ce ita ma daga wato ƙasar Habasha. Bilal ya taso cikin wahala da kunci saboda kasancewarsa bawa a lokacin jahiliya. Bayi ba su da wani matsayi a idan mutane a wannan lokaci, ana gallaza musu, ana muzanta musu, kuma babu wanda yake kare haƙƙinsu a wannan lokaci. Amma Allah yana da wata babbar kaddara a tare da Bilal bin Rabah. Allahu akbar. Domin wani lokaci mutum yana iya zama kaskantacce a idan mutane, amma yana da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine Bilal bin Rabah, Allah ya ƙara masa yarda. Gaba ta biyu, in wa masu albarka, za mu ji yadda Bilal bin Rabah ya rabauta da addinin Allah, wato musulunci. Allahu akbar. Wato a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kira zuwa ga addinin musulunci a ɓoye, kira a ɓoye kenan, a lokaci na farko, Bilal yana daga cikin wato mutane na farko da suka karɓi musulunci. Bilal ya gazgata annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da wata shakka ba, ko kuma kofanto, ko kuma huru-huru. Sai dai wannan imani nasa ya jawo masa azaba mai tsanani daga wato iyayen gidansa, musamman uban gidansa wato Umayya ibn Khalaf. Yan uwa masu albarka, a wannan gaba ce wata ban tausayi, gaba ce ta uku wadda Bilal bin Rabah ya sha wahala a wajen wa'annan mushrikai, yadda aka gallaza masa azaba. Lalle yan uwa masu sauraro, wannan gaba ce wadda ba ta da daɗi, amma kuma tana daga cikin wato tarihi na wannan bawan Allah mai albarka. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi taɓa zuciya a tarihin Bilal bin Rabah shine irin azabtar da aka yi masa saboda addininsa, azabtarwar da aka yi masa saboda wannan addinin da ya karɓa. Ana fito da shi a cikin zafi, cikin rana mai zafi, ba kaya, a kwantar da shi akan yashi mai ƙuna, a ɗora wato babban dutse a ƙirjinsa. Ana wato gaya masa sai ya bar addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya bar addinin Muhammadu. Ka ce baka tare da wannan addini, lalle sai ya bar wannan addini. Amma ina, duk da wannan azabar, Bilal bai ce komai ba face ahadun ahad, ahad ahad, wato Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Wannan lalle imani na Bilal
ya karfafa matuƙa. To kai in kai ne fa anan tun kafin ma kaga an fara jawo ka za ma ka wannan. To amma karfin imani shi yasa wato in ku duba rayuwar sahabbai za ku ga irin gudunmawa da wahalar da suka sha akan addinin Allah. Mu ba abin da muka yi, wato mu a bagas muka samu wannan addini, amma kuma gashi wasu daga cikin mu ba ma ɗaukar wannan addini na musulunci da muhimmanci. Wannan addini wanda shine gata na, shine gatan ku. Allah ya ba mu ikon aiki da kyawawan ayyuka irin na wannan sahabi mai albarka. Ya Allah, wannan kalma ta ahadun ahad, Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, ta zama alamar tsayin daka akan gaskiyar Bilal bin Rabah har zuwa yau. Sannan yan uwa masu albarka za mu ga a wannan gaba yadda aka yanta Bilal bin Rabah. Wannan gaba ta 4, yaya aka yanta Bilal bin Rabah. Wata rana Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, ya ga irin azabar da ake Bilal, abin yana taɓa masa zuciya, ya kasa juriya. Sai ya je wajen Umayya bin Khalaf, sai ya same shi da batun wato siyan Bilal bin Rabah. Musan irin jiji da kai irin na mutanen na kafiran Makka mushrikai, da yana jiji da kai, ina ba zai siyar ba. To da yake shi sai na Abubakar As-Siddiq mutum ne mai wato dukiya, yana daga cikin mutane masu wadata a wannan gari. To a wannan lokaci aka yi mai tayi mai gwabi, ya sayi Bilal da kuɗaɗe masu yawa, Abubakar As-Siddiq a wajen wato Umayya wato ibn Khalaf, sannan ya yanta shi saboda Allah. Daga wannan rana Bilal daga bautar mutane ya koma bautar ubangijin mutane. Allahu akbar. Wannan gaba kuma za mu ji cewa wato yadda Bilal bin Rabah ya zama mu'adhdhin na farko a musulunci. A lokacin da aka fara kiran sallah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi Bilal ya zama mu'adhdhin saboda me? Saboda kyakkyawar muryarsa da tsarkin imaninsa. Subhanallah. Mutumin da mutane suka raina saboda launinsa, mutumin da mutane suke kaskantar da shi saboda asalinsa, mutumin da ake mai wani kallo saboda bai da wani gata, shine daga baya muryarsa ta zama tana amsa kowa a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Kullum ana jinsa yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Bilal ya samu matsayi, makurar matsayi, kuma wannan kira nasa ya shiga cikin tarihin musulunci har abada, wanda ba zai taɓa gushewa ba. Yan wana masu karamci da albarka, wannan gaba ta 6 za ta gaya mana irin wato gugurmayarsa a filin yaƙi. Wato Bilal bin Rabah bai kasance mai kiran sallah kaɗai ba, a'a ya kasance jarumi a fagen daga. Allahu akbar. Wato Bilal bayan zazzakan murya ya kasance gwarzo namiji. Ko da yake ma ai tun a baya ma za ku san cewa Bilal ya kasance jarumi. Lokacin da aka azabtar da shi, azaba iya azaba, wahala iya wahala, amma bai gushe ba yana kiran sunan Allah. Duk da yana da ikon da ganin damar da zai iya cewa ya bar addinin nan domin ya samu salama, amma bai ki ba. Wannan ya kasance jarumtaka ta Bilal bin Rabah. Allah ya ƙara masa aminci da yarda. Ya kasance wato jarumi kamar yadda na faɗa a fagen daga. Bilal bin Rabah ya kasance wato ya yi yaƙe-yaƙe irin su yaƙin Badar da yaƙin Uhud da kuma yaƙin Khandaq da kuma sauran yaƙe-yaƙe tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yaƙin Badar ne ma an rawaito cewa Bilal yana daga cikin waɗanda suka tsaya akan kashe Umayya ibn Khalaf. Bilal bin Rabah tsohon mai gidansa kenan, wanda ya azabtar da shi, mutumin da ya daɗe yana azabtar da shi a garin Makka. Allahu akbar. Wato Bilal har da shi aka jagoranci kashe shi, a wata ruwaya kuma shi ne da kansa ma ya kashe shi. Wannan yana nuna yadda Allah subhanahu wata'ala yake ɗaukaka wanda aka wulakanta. Wato lalle ɗan adam ba abin wulakanci bane ba, yan uwa masu albarka. Yan uwana masu karamci da albarka, gaba ta 7 ita ce wato soyayyarsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe Bilal ya kasance mutum ne matakar ƙaunar Annabi, wanda yake ma wane ne zai ki Annabi sallallahu alaihi wasallam? Irin mu'amalarsa, irin yadda yake nuna mutane soyayya, to ta yaya ma Bilal zai gasgata Annabi ba tare da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Allahu akbar. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi. Bilal yana matakar son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana matakar ƙaunarsa, har ya kasance
bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam Bilal ya kasa jure zama a Madina, saboda duk lokacin da zai kai ga ashhadu anna muhammadan rasulullah sai kuka ya hana shi karasa kiran sallah. Allahu akbar. An ce gaba ɗayan Madina tana kuka idan Bilal ya kira sallah bayan wafatin annabi sallam. Saboda me? Saboda kowa yana tuna annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar. Yan uwa masu albarka, wannan gaba ce ita ma mai jimami. Bilal bin Rabah ya koma ƙasar Sham domin ci gaba da jihadi da yaɗa musulunci. Ya ci gaba da rayuwa cikin ibada da tsoron Allah har Allah ya karɓi rayuwarsa. Bilal bin Rabah ya bar duniya wato a ƙasar wato Syria, a Damascus na ƙasar Syria kenan. Allahu akbar. An rawaito cewa bayan wasu shekaru an ce Bilal bin Rabah ya dawo Madina ziyara. A wasu ruwayoyi an ce Hassan bin Ali da kuma Hussein bin Ali sun roƙe shi da ya sake kiran sallah kamar yadda yake yi a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Da farko Bilal ya ƙi, amma daga baya ya amince. Abin da ya faru da ya fara kiran sallah a lokacin da Bilal ya fara cewa Allahu akbar, Allahu akbar, sai gaba ɗayan Madina ta rikice da kuka. Mutane suka fara wato tuna zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma suka fito daga gidajensu cikin firgici da tashin hankali saboda muryar Bilal ta tuna musu da wato zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake raye. Lokacin da ya kai ga ashhadu anna muhammadan rasulullah, sai mutane suka fara fashewa da kuka. La ilaha illallah. Akwai ruwaya da ta zo cewa mata suka fito suna kuka, mazaje suna yin kuka, Madina baki ɗaya ta cika da jimami saboda muryar Bilal ta dawo musu da wato rashin annabi, ta dawo musu da rasuwar annabi sallam ɗanya. La ilaha illallah. Amma shin wannan labarin sahihi ne? Malamai da yawa sun yi magana akan isnadin wannan labarin. Wasu malamai sun ce ruwayar tana da rauni, amma malamai da yawa sun ambace ta a littattafan tarihi da sira saboda shahararta da kuma yadda ma'anarta ta yi daidai da tsananin soyayya da Bilal bin Rabah yake yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ana iya ba da labarin domin fa'ida da kuma wato tausasa zuciya, amma ba a tabbatar da shi kamar hadisi sahihi ba na kwarai. Sannan yan uwa masu albarka, babban darasi da za mu ɗauka a nan shine, ko labarin yana da raunin isnadi ko a'a, abu guda babu shakka a kai shine Bilal bin Rabah ya kasance yana ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar. Yan wana masu karamci da albarka, kamar yadda na faɗa, Bilal bin Rabah ya rasu a birnin Damascus na ƙasar Syria. Darussa da za mu ɗauka daga rayuwar Bilal bin Rabah shine, yan uwana masu sauraro, tarihin Bilal yana koya mana abubuwa masu yawa. Abu na farko shine imani ya fi komai. Duk da ana azabtar da Bilal bin Rabah, bai bar addininsa ba. Sannan Allah baya kallon launi ko kuma asali, baƙar fata ne, bawa ne, amma Allah ya ɗaukaka shi. Sannan haƙuri yana kawo ɗaukaka. Wahalar da ya sha a farko Bilal bin Rabah ta zama dalilin ɗaukakarsa daga baya. Sannan soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam, Bilal yana nuna mana yadda ake son manzon Allah da gaske sallallahu alaihi wasallam. Mu sani son annabi tsani ne na kai ga mutum wato da duk samun wasu nasarori a rayuwa. Allah ubangiji ƙara mana son annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya hayyu ya qayyum. Ya dan uwana, yar uwata masu albarka, idan kun ji wasu sun raina ku, idan kuna cikin wahala, idan kuna tsaye akan gaskiya amma ana ƙoƙarin karya ku, to ku tuna Bilal bin Rabah, domin Allah yana ɗaukaka masu imani ko da duniya ta raina su, ko da duniya ba ta ƙudur su. Allah ya haɗa mu da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam a aljannar firdausi, ya sanya mu yake cibis da su a da'ira a wato
gidan annabi sallallahu alaihi wasallam a aljannar firdausi baki ɗayan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.